Ta'ala barakatu. To yanzu dai zan yanka riga. Yawa in za mutum zai yanka riga sai buɗe tamfansa kamar haka. In ya buɗe sai linka nan ya haɗa su. In ya haɗa su haka sai ya gyara su a ƙasa. In ya gyara wannan riga da zamu yanka fisi zai rafa kenan. Sai ka ƙara lankwasa ta haka. Haka ka lankwasa haka kaga shine zai baka tsayin su da koman su da yake nan. In kiban matar irin 18 ne 18-14 sai ka linke haka rafar sai ka sata 16 haka kaga 16 ina kenan. Yawa sai ka ɗauko almakashinka sai ka yanke. To kaga 16 to sai ka buɗe ta haka sai ka sake buɗe haka kaga a haka kaga ya fi 16 ko haka ba ka gani 29 23 sai ka kama na saman iya na saman sai ka matsayi shi gefe haka haka sai ka ɗaukar tape ɗinka ko da yaushe amfani da tape yana da amfani sai ka ga yanzu sai ka matsayi shi kaga haka 16 ɗinka. In ya baka 16 sai ka gyara sai ka juya a tamfan haka wannan guntun da ya samu sai ka cire shi. Kaga ka cire shi kaga nan nawa kenan kaga nan ya bamu mai nawa kaga 16 dots kaga 16. Ya baka 16 ɗinka sai ka lankwasa shi haka again sai ka kaɗe shi saboda ko ina ya fita ma ya ma kyau sai ƙara naɗe shi haka kaga ya baka mai kyau kaga kamar angle sai ka ɗauko tape ɗinka ka yi amfani da shi a nan wani tape ɗin one ɗin ba ta kallon sama sai ka dawo da ita ƙasa kaga nan ne ƙasa kenan sai ka sa kaga 16 ɗinka sai kama daga 1 ɗinka ka zana ta haka haka kaga ya fita rafanka sai ka yanke shi. Za ku tsaye rafan ya bamu 16 dot saboda daman tun a yanka inda za ka yi amfani da tape 16 to zai baka yadda kake so amma in ya wuce 16 gaskiya rigar zirafa da tsayi kaga haka sai ka zo kan sai ka irga wannan 1 ba a fara da kan 16 da ka irga 1 2 3 a tape saboda yanayin wannan din sai ka fara ga 15 kenan 1 2 3 4 5 6 10 ɗinka kenan haka shine guda 6 sai ka zana shi haka ka gani in ka juya nan din in ka juya tape ɗinka ma kaga ya baka nawa kaga wajen allin mu da muka yi amfani da shi kaga ya baka 6 kaga nan kuma zai baka inci nawa 9 kaga ya bamu sai ka ɗauko almakashinka ka yanke shi. To kaga wannan 6 ka guntun gefen na rafa kaga wannan zai mana amfani zai dan cire mana gefen riga gefe da gefe sai ka ajiye shi wannan inci 6 rafan nan ne da muka cire ka gan shi wannan kuma ita ce rafan ka ganta saboda kaga haka shine ake kira rafa mai taya. Wannan rafa mai taya cycle kenan shine zaka ga mutum in ya dinka ta zaka ganta mai yawa ka ganta cycle ba wani tsaru ta ko ina in banda iya tsakiyar nan sai ka ƙara naɗe kayarka haka haka sai ka zaɓi gefe ɗaya ka ce masa kai ka yanke nan ka raba shi haka ko ka gani ta yi tsayi kaga ta ma mai tattara ka gani in kana son mai tattara ne ma ka gani gashi dai kaga inda za ta ba tattara da ba za ta ma ba shikenan. Wannan ita ce rafa mai taya in ga ana rafa taya wannan ita ce duk girman mutum za ka masa wannan duk kankantar za ka masa in a rafa ana yin style akwai style da ake yi mai chef a nan wajen kamar haka haka kaga wannan chef din kaga ya fita za ka iya ɗora chef ɗin nan haka misali kamar kaga chef ɗin nan ka gan shi sai ka zaka in ka zo ɗora rafan ka haka in ka sa shi haka kaga shi kenan kaga nan wajen chef zai baka tsakiyar riga kenan. Wannan chef ɗin abubuwan da ake samar kamar in ka samar backless ko ka samar a wata flower haka ka gan shi sai ka samar flower a nan haka sai ka sa masa flower a nan haka in ka sa masa fulawa kaga shi kenan ka gama da rafa saura riga saman riga shi saman riga shi ma haka ake ɗaukar sa haka ka gan shi
yanzu na ce muku 16 ko rafa double in kai double 2 ɗinsa haka, to shi kuma wannan double 1 ne sau ɗaya ne za ka yi shi ba double, sai ka ɗauki nawa 16 saman rigar ka kenan, shine za ka ga rafar rigar ka ta tsaya a ƙasa, kaga 16 ɗina. Kaga wancan da an ce muku 16 ai na buɗe shi sai ya fi wannan tsayi, ya fi shi tsayi ya fi shi faɗi, wannan kuma kaga bai da sai ya tsayi bai da faɗi saboda ai guda ɗaya aka ɗauka. Sai ka naɗe wannan guntun rafar naka, wannan kenan wannan ce muku wannan shine guntun rafa. In ka naɗe shi dama na ce muku ɗazu a baya zai iya muku gefen riga, sai ka ɗora tape ɗinka a nan, kun ga ya ba mu tsayi ɗaya da yake dama na ce muku in dai kai amfani da tape 16 zai ba, kaga daga nan zuwa nan kaga zai ba mu na 16. Sai ka gwada inci 7 a nan wajen, in ka gwada inci 7 sai ka ja allinka nan, in ka zo sai ka gwada inci 4 sai ka ja allinka, sai ka ƙara gwada inci 13 sai ka ja allinka a nan, sai ka gwada inci 6 a nan sai ka ja allinka a nan haka, sai ka ƙara gwada inci 6 sai ka ja allinka, sai ka zo kan namba 3 sai ka ƙara jan allinka, kaga daga nan haka kaga press ta inda press yake tashi. In dai ka zo nan number 3 nan, in dai ka zo da kansa da sharp in press yake ƙara sauka sai ka sauka shi, sai ka ɗauko almakashin ka sai ka yanke daga 7 daga 1 zuwa 7. Ba a ɗaukar sa straight haka, ba straight ake ɗaukar sa a kana tafiya kana shape saboda yanayin hannu kar ya kama sosai kamar haka. kaga da ya tafi haka, ka tun daga nan ga dai 7 ɗin amma tun daga nan yake shiga ya kai 1. sai ka zo nan kana so riga mai shape sai ka yanka haka, in ka zo kanan sai ka zo dot inci 1 nan kuma kaga ai bai kai ko kwata ba ma, sai ka zo ka santar 1 inci ɗinka sai ka ga ya baka shape. Nan kuma inci 6 da na ce, sai ka zo ka nan wajen sai gwada inci 3 sai ka ja, kaga nan 6 ne ko ga 6 ga namba 3, to sai ka sa a namba 3 ya ka sa ta haka a karkace haka to ka gani haka na sa a karkace, kaga na zo kan namba 6 ɗin yadda a bazu na muku bayani na ce namba 6, ka gani sai ka daga breast haka, kaga ina bin zanen allina, kaga nan namba 3 ne, ka gani ga 6 kaga nan namba 3 ko ba haka ba, ka daga nan breast cup ina zai sauka ƙasa, kaga yana sauka, kaga zo kan 6 to in ya zo shi kan 6 haka sai ka sauka shi, ba ka iya sauka shi straight mai kaman belt. In ka gwada shi a nan wajen muna da inci 2.5 na belt ɗin kamar nan kenan haka, shine za ka yi riga mai belt, ka ga riga ta sauka kamar an ɗora mata belt. To yanzu haka ake yi, ka ga daman nan na ce 13 ne bayan riga kenan, sai ka yanke shi straight ka gani, sai ka zo bayan riga baya, in ba ta son show me sai ka zo ka gwada inci 3.5, kaga inci 3.5 na yanke, sai ka gwada nan tunda ba ta son show me sai ka sa mata inci 5 dot, ka gani sai ka yanke, sai ka sa allinka. Amfani da alli yana da amfani sosai saboda yanayin measurement ɗinka ka dinga bari, kaga shi bayan riga in za ka cire shi nan stress ake ɗauka, kaga nan da ya zo sai ya fita haka ya mana kamar angle saboda yana za ka kama haka ka sa zip, kaga zai baka equal gaba da baya kenan. Sai in za ka yanka gaban riga tsakiya kenan, sai ka ɗauko wannan gefe da gefen sai ka sa shi haka, kaga firstly kafin ka sa shi za ka gwada nan inci nawa ne, sai ka gwada 6 ka a nan sai ka yi taking, sai ka ƙara 6 sai ka yi taking, sai ka sa kamar yadda na muku bayani a gefen bayan riga. Saman nan tsakiya ana ɗaukar sa ne inci na 8 saboda yanayin kaga wannan ɗinka ya fi kyau kenan, shoulder ka sauke ta yi kyau, sai ka sa inci 8 ka ganta nan, sai ka ɗauko wannan ɗinka ka ɗora shi daga ƙasa, kaga inda muku magana nan inci 3, kaga tsakiyar breast, kaga nan shine farkon inda breast ɗinka ya tashi, kaga nan inci 6 ƙarshen 6 breast ya tashi.